Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alam nashrah laka sadrak. Shin ba mu yalwata maka ƙirjinka ba? Wa wada'na anka wizrak. Kuma muka sauke maka nauyinka. Alladhi anqadha dhahrak. Wanda ya nauyaya bayanka. Wa rafa'na laka dhikrak. Kuma muka ɗaukaka maka ambatonka. Fa inna ma'al usri yusra. To lalle ne tare da tsanani akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusra. Lalle ne tare da tsanani akwai sauƙi. Fa idza faragta fansab. Saboda haka idan ka ƙare ibada sai ka kafu. Wa ila rabbika farghab. Kuma zuwa ga Ubangijinka ka yi kwaɗayi.